Godi ma Allah muna godi ma malumanmu da suka haɗu nan don daga babban shehunmu Shehu Malam Muhammadu Khalifan Ustadul Akbar ga Shehu Babana Malam Hamidu ga Shehu Kankamori ga Limamin Busangawa ga sauran malumana Khalifan Azhari dukkanmu baki ɗaya da sauran almajirai irina muna muku sallama ta musulunci ga uwayena mata can muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya muna munna muna gode ma Allah da Allah ya sa muna ɗaya daga cikin hanyar ganin sufaye. Dukkan ɗan ɗariƙa sufi ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce ranar da mutum ya zo ya anshi ɗariƙa namiji ko mace babba yaro sannan sunan shi ya zo kaman kwamfuta sunan shi ya zo cikin gaggan waliyai cikin jerin sunayen waliyai sunan shi ya zo ciki. Jama'a babu wani abu na alheri da ya kai ɗariƙan Tijjaniya. Ɗariƙan Tijjaniya soyayyar Allah da son Annabi Muhammad da son bayin Allah da waliyan Allah shi ya kai mu yin maulidi. In ba don taronmu gana hailala da taronmu na maulidi ba da addinin musulunci shuru. In ba ranar Idi ba, wallahi da ba ka sani akwai musulunci. Mu muka bari musulunci na fanshi. Mu muka ɗaukaka Allah maɗaukakin sarki na cewa alam nashraha laka sadraka wa wada'ana anka wuziraka allazi anqala zahraka yace wa rafa'ana laka zikraka. Mu su Allah muka cire sunan kai Annabi Muhammad mun ɗaukaka sunanka saboda shi sunan Annabi. Mu ƴan ɗariƙa sufaye mu ke ɗaukaka sunan Annabi in banda mu ba wani. Allah ya ce mu ne zakirai ya ambace mu da yawa a cikin Alƙur'ani. Ya ce akwai wasu ma a cikin suratu Safati aya na 11 idza zukiru la yadhkuru. Wai akwai wasu in ana zikiri ba su. Yana da ban mamaki a ce kai musulmi ne ana la ilaha illallah kai ba ka yi kana zahin masu. Wallahi tallahi duk wanda ke yin la ilaha illallah bai shiga wuta. Annabi da kansa ya ce afdalul zikiri la ilaha illallah wa afdalul du'a alhamdulillah. Wasu don kyamar la ilaha illallah wai kira'an Qur'ani zikiri ne. Sallah zikiri ne, azumi zikiri ne, to Annabi ya ce afulalun zikiri la ilaha illallah. Duka zikiri ne, amma Annabi wai la ilaha illallah ya fi kowane zikiri. Wa afdalud du'a alhamdulillah, addu'an da ya fi kowane addu'a. Rabbana kaza, rabbana Allahumma kaza, Annabi ya ce Fatiha ya fi shi. Mu kuma ƴan ɗariƙa a aikinmu kenan dare da rana. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi yana cewa ƙul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Ya Rasulallah, ka gaya ma al'ummanka kyautar da ni Allah na basu
da rahaman da Allah na ba su wallahi su yi munna su yi farin ciki kaga abu biyu da na ba su da Allah ya ce hayrun mimma yaji maquna duk abin da za su tara duniya abin da duk za su tara duniya abu biyun da ya fi duka don mun samu mun sai sabon dori shi ai munna ai karatu kasiya ta kuleta in ka gina sabon gida ai karatu ai munna a ci a sha in kai aure ko suna ai munna a ci a sha wannan ne rahama da Allah ya ba mu annabi Muhammad ba rahama ba akwai kyautar da Allah ya taba yi da ya baka kai shugabanka ne annabi Muhammad inda ba annabi ne shugaban mu ba me za mu lahira mu gaya ma Allah saboda shi jama'a irin wanda hali da muke ciki wallahi summa talla Allah ya tungaya mana mu yi hankuri yace li nafsi lahum fi wa man yu'rid an dhikri rabbihi yace yasluku azaban sa'ada Allah ya faɗi haka yace wa alla wastaqamu ala dariqati cikin suratul jin aya na 15 wa alla wastaqamu ala dariqati Allah ya ce inda za ku tsaya kan dariqa ni Allah a ce kun tsaya kan dariqa to ni Ubangiji madaukakin sarki da na shayar da ruwa ruwan da ba a kullewa ai kofi muna ruwa wuyar ruwa aka bude in ba kai maza ka tiba ba sai a kulle Allah ya ce ma an gada ka wannan ruwa ba a kulle in dai kuka tsaya ma dariqa to dariqa muna da biyu akwai dariqa ila Allah akwai dariqa ila nani akwai dariqa da zuwa wurin Allah akwai dariqa na zuwa wurin shida Allah ya ce innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun lahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam tariqa biyu ne Allah ya ce dukkan azzalimi wanda ya butulce da ni'imar da ni Allah na bashi bai gode ba kafaru anan butulci wanda ya butulce ya cuci kanshi to ni Ubangiji ba zan shiryar da shi ya shiga dariqa ba Allahu akbar dariqa ba ni Allah a ban shiryar da shi wani dariqa zan shiryar da shi dariqin jahannama dariqan nan na wutar jahannama to wannan dariqa na Shehu Ahmad al-Tijani da Shehu Ibrahim dariqan Allah kenan dariqan zuwa aljanna kenan menene hujja na dariqan shaytan a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim akwai shi cikin dariqan shaytan dariqan hanyar wuta akwai wa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سوى ولا الدوامينا أكوي وانغا تكين أهيك أغوتا أكوي شكين أهيك الشيطان أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلاتي كمن ذوق الله إذا كان قال أتي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حي وعلينا أقول شيء أجلنا أتي وي منا بدي أمنا بوت تام شيء التجاني منا بوت تام شيء إبراهيم أيبا ما سبوت الله فلتا masu bin annabi Muhammad sun tsaya da ya kai dan dariqa
Shautin Jali ba annabi bane. Shehu Ibrahim ba annabi bane. Annabi shine annabi Muhammad. Annabi Muhammad kuma ba Allah bane. Allah yayi horo mu yi biyayya. Allah yayi horo mu so mutanen Allah mu so bayin Allah. Mu kuma ke biyayya zuwa ga bayin Allah da annabawan Allah. Mu kuma ke son Allah da bayin Allah da annabawan Allah da malumanmu da shehannanmu. Mu kuma ƴan ɗariƙa mu ke son junanmu. Wallahi in ba ɗan ɗariƙa ba, ba ka iya kaso ɗan uwanka yanda Allah ya ce su. Allah madaukakin sarki ya ce akwai siffofin ƴan aljanna. Allah ya ce in ana zikiri, Allah ya ce taɗima inna qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah taɗima innal qulub. In ana zikiri ka duba sama rukan gada manyan ga, za ka ga ana rangwaɗe ana jin daɗi, wasu yaran ma suna yi. Wallahi sun riga sun rabu da komi na duniya batun Allah ya da. Shi ya kai suna rawa suna fizge-fizge. To in ba ɗan ɗariƙa ba, wallahi Allah duk wanda ke sallah tunanin duniya ya damu zuciyarsa. Amma in zikiri ya yi zikiri, Allah ya ce allazina tatma inna qulubuhum bi zikrillah, ya ce ala tatma inna bi zikrillahi alqulub. Allah ya ce akwai bayina waɗanda she sun yi zikiri zuciyarsu ke natsuwa. Allah ya ce ala badalla, ashe da zikirina ne da ambatona ne zuciyarku ke natsuwa. Saboda shi Allah madaukakin sarki ya yi mana daɗin kai, muna zama mu yi istighfari, mu roƙan magaƙa shi shehinmu Malam Hasan Hasaniya. Shi albarkacinsa muka zauna muna ce Allah ya mishi gafara. Muka tuna da malumman shi da malummanmu Shehu Malam Tsoho Malam Mustapha ba, duka muka tuna da su da iyayenmu gabaki ɗaya. Halifa na cewa dukkanmu baki ɗaya iyayenmu da ke lahira, Allah ya musu gafara. Ka duba suratul hashr aya na 9, Allah na cewa allazina ja'u min ba'dihi yaquluna rabbana ighfir lana wa li ihwanina allazina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ya yaba mu, mu masu taruwa muna tunawa da ƴan uwanmu da suka riga, muna cewa Allah kai mana gafara. Wa li ihwanina allazina sabaquna bil iman, ƴan uwanmu da suka ci gaba mu ma muna zuwa da mu da su, Allah kai mana gafara. Allah na yaba. Ba ƴan ɗariƙa ba wake irin wannan taro. Mu ba mu taruwa mu ta zagin mutane, ha mun taru ne mu roƙi Allah gafara. Laifuffukanmu ma sun ishe mu, bale mu ɗibi na wani mu ƙara. Masu taro suna zagin mutane ba su da abin faɗi, bayan ba abin faɗi akwai hassada, ba a san su ba. Yau za ka ce Imamu Jami'u ɗan ɗariƙa, Kankan Mori ɗan ɗariƙa, Ustazu da Akbar ɗan ɗariƙa, limamai baki ɗan duka na baku ɗan ɗariƙa, banda ba kuma ko ina haka nan ne a cikin duniya. Saboda shi wallahi summa tallahi mu masu daɗin kai, kowa ya riƙe ɗariƙa da ƙarfi ranar da ranka zai fita. Wallahi tallahi ka ce ka yi wasa da ɗariƙa. Rahama rahama
da zaka gani da makoman ka da zaka gani ka duba suratul yunus aya na 61 Allah na cewa ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna yace lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirati Allah yace ku lura da waɗanda suke bayin Allah idan kana son wali kai ma wali in kana son wali kai ma wali man jalasa qauman fa huwa minhum wanda duk ya zauna wurin mutane to shi ma yana cikin su Shehu Ibrahim na gaya mana yana cewa wanda wa izzu da abdi izzu maliki shi mana meje hana bawa ya samu daraja ga darajar shugabanci in shugabanka mai daraja ne kai ma mai daraja shugabanka ya zo aka tattashi aka tsattsaya ku da ke son shi kuna bin shi nan kuma an tsaya muku in aka yi masa addu'a an yi muku addu'a saboda shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wai wa man rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahadan muharram wanda ke so ya kai ni ya kai matsayina ga ni gashi a cikin soyayyen shugaba annabi Muhammad a cikin bege begen shugaba na annabi Muhammad yace mai shi na bukatar wani lamari wanda haramun ne ba ma lamari ko duba duniyan ga duka ba inda ba a ji sunan Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim yace to ba ni ba son da nake ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa ake jin sunana yau na baka 1 million na ce gwada mini wani babban shehu Balarabe ina za ka fadi daga Makka har Madina har Misra gwada mini wani babban shehu ba sarkin Makka ba to ka duba Shehu Ibrahim baki ne amma duk duniya an san shi hatta Makka da Madina da Misra duka an san shi da inda ka je da inda baka je ba duka sunan Shehu Ibrahim ya kai me ya kai wannan sunan Shehu duniya da ya manta da sunan Annabi Muhammad Allah na yaba mu mu ƴan zikiri idan ka duba suratu Ali Imran aya na 191 alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban Allah ya yaba mu don kai ka zage mu sheme Allah yace alladhina yadhkuruna Allah masu zikirin Allah kiyama in ka gan su daga tsaye tasbaha na hannunsu suna zikirin Allah wa qu'udan suna zaune suna zikirin Allah wa ala junubi din sun kwanta ma suna zikirin Allah wani ya taɓa tambaya na wayya yara ta ya tarzaha yana da kyau na ce ƙwarai na ce da ga alheri mun fito kuma shi muna zuwa wani lori ya faɗi ya ƙone walla an rasa gane namiji da na mace polisai sun zo suna tattara garwashin ne ana gina rami ana binne akwai wani bawan Allah ciki yara ta ya tasba Allahu akbar
da polisan suka ga tarzuwa wuya ce sai suka ce waye waya karamo aka dauke shi aka bani babin kauye aka yi shi sallah aka bisa me ya kai haka alheri tasba ya bari an gane musulmi ne wata rana ana maulidi shehu ibrahim yayi maganan annabi aka ji dadi yace kai zan tashi in yi muku tafiyan annabi ku ga yadda tafiyan annabi yake she shehu abubakar sirrin bai ya tashi ya kama yace shehu zauna kar kai shehu ya zauna da gari ya waye mutanen garin kaula da baki duka ana zargin sirrin bai da ka bari mu ga yadda annabi ke tafi she sirrin bai yayi dariya yace inda na kyale shehu ya shiga gwada mana tafiyan annabi ya sauka kan stage ga yana tafiya ba mu kara gari Allahu akbar da ba mu kara gari tukunna aka gane lalle shega abubakar sirrin shehu Allah madaukakin sarki da ce fito fili ya gwada da mu yake mu ɗan dariƙa masu zikiri da mu yake she cikin suratul ahza aya na 35 Allah ya ce innal muslimina she ce wal muslimat in ka ga mu ta mu sallah to akwai mata tare da wal mu'minina sai ya ce wal mu'minati in ya kira jam'ul muzakkari salim shey ambaci jam'ul muannasi salim ya kama kidaya mu muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sabirina was sadaq ya kama da yake karshe ka san komi yazo karshe yafi farko sallallahu alaihi wasallam wal akhiratu hakkin min al-dunya yau duk zaman mun ga muna son karkon kirki karshen kirki in za mu cika da imani duk ayyadda ka ga mutum to duk yadda ka ga mutum karka sukaka yanke hukuncin shi da komai she karshen shi karshen shi ne wato ake duba lalle ka duba in shugaban kasa ya zo masu kasa masu wasa za su zo masu kekuna masu moto masu luruka zuwa can she kaga shi ke baya shi ce in za a yi hadari wuri ya yi baki iska ya tashi ai ta cida ana tsawa hadarin muke bukata shi zai zo daga baya da Allah ya lissafa musallina muslimati musliminati da ya kare can karshe she ya ce wa zakirina Allah kasira wa zakirat ya ce a'adda Allah lahu maghfiratan wa ajran azim kun san a'adda ko kan ce ma a'adda in mutum ya ce maka ma a'adda nayi tattali ina jira nayi tattalin gafara ni Allah ina jiran ku masu zikiri maza da masu zikiri mata lefin da za ku zo da shi nayi tattalin gafara ina jira kamar shugaban kasa ya aiko ya ce mutanen bako ina neman ku zo Ankara zan yi muku alheri amma ku zo da yawa shike na wani malam wani babba wani sarki wani kaza wani muka tara da aka kai mutum 500 sai kowa ce oh oh aba yayi yawa shi aka ce to a bari haka da muka tashi mu 500 shi Ankara ashe shugaban kasa yayi tattalin wurin saukan mutane 2000
yayi tattalin abincin mutane 5000 yayi tattalin alherin mutane 5000 she muka ce 500 she ce a'a yaya ba ku zo da yawa to a addaki a addallahu lahu maghfirata she Allah yayi ma mu ɗan dariƙa gafara sauran gafara ya saura Allah ya yi mana wa akhiru da'wana alhamdulillah